Muran kama kai na ne ciki. Wayyo ta kashi na. Wayyo Allah daɗi. Ana zafi gaskiya yau. Kai wannan rana haka wani. Kai maurin gwada. Yaki. Na san da zai zo mu je mu wanka. Me haka? Wayyo Allah fanka daɗi. Wayyo mu, yanzu ya zami, wayyo Allah, me haka? Ka ji daɗi wallahi, wayyo, dai na zalla. Ga ruwa can ɗan jami wanka. To fa, wayan kenan, kai, ko ina muka je ne? Buran ɗan lamba ta gi anan. Ni ma san da zan yi. Tashi don uwarka. Yanzu ya za a yi kenan, na za mu samu. Wanda iskan yaran da wai. Ta wani don uwarka, zo kwanta, wurin kwanta. Yawara. Yawara. Yawwa ga wata bishiya can. Wai. Wayyo Allah yanzu ya za kishi ruwa, kishi tashi mu je mu sha ruwa. Wayyo Allah mu ya dami da rayuwar mu. Wayyo azaba. A ga su kuma sun shigo ƙauyen mu. Yawwa ga ruwa can. Daɗi. Ɗan uwarka ka ci uwarka. Wurin gudu. Wayyo. Ga ɓauna nan ta zo ta maɗin. Azaba. Ta kake ba mu waje. Wayyo daɗi. Wayyo in ya birge mata. Wai. Ni ba birgen gwada. Wayyo daɗi. Wayyo. Ya gani ne. To ni ba birgen gwada an gani. Da idan sa hanci, bari ɗan sa hanci, Allah kuta. Wayyo Allah don daɗi citta. Wallahi ya bakale. Yawwa bai kwanciya ta. Kai ya kamata in taimake shi. Yawwa na san da za a yi. Burin jin ɗauko ganye ya sami a hanci. Yawwa yawwa ban aji mai yawwa burin gudu. Iya. Yawwa kai. Azaba. Zai kara. Wayyo mu sha mu sha daɗi. Kai kaga garin mu ya za a yi kenan. Na kawo wasira ya san da za a yi. Mu je mulmulu ƙasa. Wuli. Kai azaba. Kai ya tafiya wai kada ka gani zai tafi har garin mu. Okay. Yo Allah.
a sha dare ne. Za a yi ruwan sama burin zuƙo shi kashi garinmu mu sha ruwa daɗi cuta. Bana hau bayan shi iya yi ma burin zuƙo. Wai Allah daɗi! Wai ana ba ruwan sama wai Allah daɗi mu sha daɗi ruwan sama. Sanyi sonan dan ubanka. Durko yana. Oyo Allah sun jawo mana masifa ya kutumar ba kawai.